Alhamdulillah, bayan kashe Kacalla Halilu Sububu mai gidan Bello Turji, yanzu sojojin Najeriya sun ƙara samun babban nasara inda suka hallaka babban yaron Bello Turjin wanda aka fi sani suna Baleri. Sojojin Najeriya sun fara aiki gadan-gadan domin kawo ƙarshen 'yan bindigar da suka addabi yankin arewa maso yamma a cikin jihar ta Zamfara. Inda a yanzu haka Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ba su babban nasara domin kawo ƙarshen babban ɗan bindiga yaron Bello Turji wanda aka fi sani suna Baleri. Ga dai cikakken rahoton nan da kuma bayani kai tsaye yana zuwan maka a cikin wani tashar tamu yanzu nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wani tashar tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah inda wannan zuwan ka ne na farko ka daure ka dangula mana subscribe kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa akan lokaci da zaran mun ɗora. Mun gode da kallon wani tashar tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Alhamdulillah, babban nasara ta ƙara samuwa inda sojojin Najeriya suka kawo ƙarshen ɗan ta'adda mai yaron Bello Turji wanda aka fi sani suna Baleri. 'Yan bindigar da suka addabi yankin na Zamfara a yanzu haka guda biyu manya ma daga cikinsu sun buƙaci lahira, wanda a yanzu haka kuma sojojin sun hallaka su har kiyama. A cikinsu akwai Kacalla wanda aka fi sani suna Halilu Sububu, ga kuma babban yaron Bello Turji Baleri, saura kuma mai gidan nasu. Wannan nasara ce wacce sojojin Najeriya suka same ta a rana irin ta yau kenan Litinin, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su dama suka hallaka wannan babban ɗan bindiga wanda aka fi sani suna Baleri. Wannan ɗan bindiga ne wanda an kai kimanin ɗaukar lokuta da dama ana cewa an hallaka shi. Bello Turjin yana fitowa yana ƙaryata maganar ƙarshe da aka ce an kama shi a cikin ƙasar ta Nijar ma. Bello Turjin ya fito ya ƙaryata wannan magana, wanda ana ta ce ku ce sai gashi a yanzu haka Allah ya ba sojojin Najeriya nasara sun hallaka ɗan iska har lahira. Wannan nasara da sojojin Najeriya suke samu a yanzu ya kamata a ƙara musu da addu'o'i har Allah subhanahu wata'ala ya ba su ikon kawo ƙarshen wannan ta'addanci da ke faruwa a ƙasar tamu ta Najeriya. Wannan karan dai sojojin da gaske aikin ne a gaban su, inda a yanzu haka suka samu nasara babba ta ƙara hallaka wannan ɗan bindigar. Mai sauraro, me ra'ayinka ta tare da wannan rahoto da maka ya kamata a ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment. Domin kuma na yin duba da duk sakonninku da kusa baya kuma na koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano